Nura NC darakta ne. Mana. Je mana. Ma ɗan baiwa ne, tunda fa na iya waka. Ma ɗan baiwa ne, tunda fa na iya waka. Saka abinki kawai yar gata, tun fa azal an baki fatuta, ga jirgi na baki da mota. Zinariya ke kin kasaita, kace kawai zan ce wa matata, a zahiri ai ban da kamarta, cikin su mata kin fifita, masoyiya ta ki kasaita. Fage na kwalliya ke ta daban ce, kyakkyawa ni dai na dace, da tarbiya nutsuwa kin yi zarce, da ni da ke kuwa ai mun dace, ki kyale duk masu yi miki kibce, shirin makiya ai duk mun kauce, baby na ai kyakkyawa ce, domin ya aure ni na dace. Kun kwalliya kin wuce indiyawa, gun haibawa ne larabawa, gun tafiyawa ne ingilawa, gun zancewa ne cenawa, ga ilimi ba kya nunawa, da mun yi aure zan hutawa, cikin gidana ki zaunawa, ba ni barin ki kiyo kokawa. Fito mu je yawon shakatawa, duniya mai zazzagawa, Dubai da London mai lekawa, America Paris mai zagawa, China da India mai hutawa, Saudi Arabia mai zaunawa, da ni da ke zani shanawa, zama na aure abin birgewa. Kanki ni komai sai na yi, in fasa dutse in yi mai layi, don zuciyata ta yi sanyi. Duk zafi ko ma dai sanyi, duk kauya ko ma dai daɗi, faranta ranki ni sai na yi. Da ni da ke kauna ba sauyi, kice kike sa rai ya sanyi. Ni na yi dace ba na sauyi, kina ta kalmomi masu sanyi. Da ni da ke Laila Majnun ne, a duniyar so muke zaune, ga sanki ya sa rai zane, ili na so zuciya haƙƙun ne, biri na so mun je sai mene, ko dukiya zan nema dan ke ne, buri na baki kula ne, salo na so zan baki ki gane. Kama muke an faɗa ba ƙarya, da mun riƙe gaskiya ba sanya, idan da ke bana ja baya, kina ta haske kai zinariya, ashe da daɗi wayo soyayya, kece mai sawa a zauna lafiya, saboda ke ni nake yin waka cikin ta in jejjero kafiya. Nura NC